Top 6 film za ku je ku kalla a wannan satin. Na farko shine Jakadan India. Jakadan India akan wata mata guda ɗaya ake faɗa tsakanin India da Pakistan. Fim ɗin ya haɗu. Sai na biyu shine Daka. Daka ya masifar kyau. Daka wani masheki ne da ake basa kwangila ya je ya kashe 'yan gidan gabaki ɗaya. Sannan ya ɗauko wani ƙaramin jariri ya taho da shi. Sai ya je akan hanya bayan ya je gama aiwatar da kisansa ya ɗauko jaririn akan hanyar sai ya haɗu da wata mata a mota ta irin ta faɗi ɗin nan ya je ya zaro ta daga ciki zai kashe ta saboda damunsa din da ta kawai sai ta haihu a gabansa. Wannan haihuwar da take yana taɓa ɗan sai imani ya zo masa cikin zuciya ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, sannan ya ɗauki jaririn ma ya miƙa wa ma'aikatan asibitin, sannan kuma ɗan da yake hannunsa ya je ya ce ba za a kashe shi ba, shi zai riƙe yaron. Fim ɗin ya masifar kyau, ku je ku kalle sa. Sai kuma fusatacce shi kuma wata ce wacce yake santa, tsabar sannan da yake mata ba ta son sa kuma wannan rashin san da yake mata kawai sai ya je shi kuma ya dauke ta kai ta can wani gida kawai ya ringa rayuwa da ita kuma ba ta son wannan abun. Fim din ya masifar ke karshe ita take ajalin sa. Ku je ku kalli fim din. Sai kuma Shamaki kanwarsa tana kan gadon asibiti, mahaifinsa ya kira sa akan neman kuɗin magani lag 10, sannan an kama budurwarsa akan ana bin sa lag 20. Fim din ya masifar kyau, an ce je ya nemi duk inda zai nemi kuɗi. Fim din ya masifar kyau, ku je ku kalle sa. Sai kuma Mahaci shi kuma mahaifiyarsa ce mayyar fim, sannan kuma mahaifinsa baya son fim din nan, karshe suke rabuwa. Ya ce zai ya je ya nemi duk inda mahaifinsa yake ya nemo sa, ya je wani daji nan ma a ringa masifa da shi ana bala'i. Sai kuma